A wani lokaci aka kafa jihar Kebbi? Ya. Ko gilanki yake asibiti. To a matsayin ka na ɗan jihar Kebbi, ko za ka iya faɗa mana a wani lokaci aka kafa jihar Kebbi? Gaskiya ba san wannan tarihi ba. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masha Allah. A matsayin ki na ɗan jihar Kebbi, a wani lokaci aka kafa jihar Kebbi? 1970 gaskiya faɗa daidai din ba amma 1977. Dakata da Allah. Masu kallon mu da sauraro assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin shirin nan namu na kacici kacici. Kar dai ku manta shirin kacici kacici shiri da ke zuwa muku daga wannan tasha IMS Online TV wato Information Management Services domin faɗakarwa da tunatarwa tare da ilmantarwa. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda shirin namu zai kasance. Sunana Aisha Usman. Ko za mu iya sanin sunanki? Jihar kike? Kebbi State. A matsayinki na 'yar jihar Kebbi, a wani lokaci aka kafa jihar Kebbi? Ya. Shut up, bloody civilian. Gwamnoni nawa aka yi cikin jihar Kebbi? An yi lokaci Sa'idu mai Aleru, sannan an yi na Sa'idu, sannan na Atiku Baku, sannan ga mu na To wani fata kike a matsayinki na 'yar jihar Kebbi? To ni dai fatan da zan musu Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Ina son Ko za mu iya sanin sunanki? sunana Farida Muhammad Ali. Masha Allah. A matsayinki na 'yar jihar Kebbi, a wani lokaci aka kafa jihar Kebbi? Ko gilanki yake asibiti. 1970 gaskiya faɗa daidai din ba amma 1977. Subhanallah sanu. Daga lokacin da aka kafa jihar Kebbi, ko za mu iya sanin gwamnoni nawa aka yi? To gaskiya an yi gwamnoni da dama, amma ina ga zan iya lissafa kaman an yi senator na sama ɗakin gari, an yi Adamu Aliru, yanzu kuma ga Governor Nasir Idris Ɗauran Gwandu, I think su zan iya mentioning. An yi na sojoji kuma, ko za ki kawo mana su? Gaskiya ba zan iya kawo na sojojin da aka yi ba. Dakata da Allah. A wani irin fata za ki yi ma jihar Kebbi? Gaskiya zan yi ma jihar Kebbi fatan ci gaba, duk da muna da ci gaba yanzu mun ga ci gaba da yawa a wannan present government din. An yi mana ayyuka da yawa, muna fata mu ƙara samun ci gaba insha Allah waɗanda suka fi hakan ga. Ko za mu iya sanin sunanka? Ahmad Nuruddin nake. To Ahmad Nuruddin, a ina kake? A birnin Kebbi. To a matsayinka na ɗan jihar Kebbi, ko za ka iya faɗa mana a wani lokaci aka kafa jihar Kebbi? Gaskiya ba san wannan tarihi ba. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Dakata da Allah. Gwamnoni nawa aka yi daga kafa jihar Kebbi zuwa yanzu? Subhanallah sanu. Wani irin ci gaba kake yi ma jihar Kebbi fata? Ci gaba guda dai wanda nake tunanin Kebbi kuma in yi shi mai lafiya da ilimi gaskiya. Ko za mu iya sanin sunanka? Sunana Basiru Umar. Masha Allah. Ko kai dan wani jiha ne? Da birnin Kebbi, jihar Kebbi State. A matsayinka na dan jihar Kebbi, wani lokaci aka kafa jihar Kebbi? Ba kake da suna Arkeli kake ko ban Mali? Gaba ya kawo. Za ka iya faɗa mana gwamnoni nawa aka yi daga mulkin farar hula zuwa na sojoji? Na fara kuma na sojoji. Duka na farar hula da na sojoji. Bari mata dai na fara fulla. Bakin garkuwa aka zo zuwa wanga. Adamu Aliru muka zo zuwa wannan ɗan bagudu, muka zo zuwa wannan tsirin ɗakin gari,
saboda mu kuma cikin ƙaura. Mulkin soja fa. To akwai Tunde Bello, akwai Jan Uba, akwai Fatul Aziza. Sauran gaskiya yana mutunci. Ka iya sai ka bude ka karanta in ji me yake dauke a cikin takarda. Wani irin ci gaba kake so a jihar Kebbi a matsayin ka na dan jihar Kebbi? Ci gaba kan baka mafitar da gaskiya Allah ne ya sawa. Gaskiya shi za mu ci a gaskiya. Kan gaba ce a ƙasa bare ba ƙasa bare dan gyara gaskiya da cewa dan gyara na gaskiya da gwamna da Nasiru Idris kawai gwamnati gaskiya dan ya dan gyara jiha gaskiya da dan kawai gaskiya amma kan akwai gyare-gyare gaskiya. Ko za mu iya sanin sunanka? Sunana Muhammad Abin Sada. Ko kai dan wani jiha ne? Ni dan haifan jihar Kebbi. Masha Allah. A matsayinka na dan jihar Kebbi, a wani lokaci aka kafa jihar Kebbi? An kawo ta lokacin 1991. Aka kafa ta? Gwamnoni nawa aka yi daga mulkin farar hula zuwa mulkin sojoji? Gaskiya ban iya faɗin adadin gwamnati da aka yi. Amma na san akwai gwamnati kusan farfin da an yi alewu, an yi daɗin gari, an yi matiku kuma magona. A matsayinka na ɗan jihar Kebbi, wani irin ci gaba kake so? Abin da nake so shine na farko a samu tsaro, na biyu a samu walwala. Ko za mu iya sanin sunanki? Yawan ne jiha ne? Jihar Kebbi. A matsayinki na 'yar jihar Kebbi, a wani lokaci aka kafa jihar Kebbi? Lokacin da aka kafa jihar Kebbi, gwamnoni nawa aka yi daga mulkin sojoji zuwa farar hula? Ko gilanki yake asibiti. Iya kawo mana sunansu. Wani ci gaba kike so ma jihar Kebbi? Ko za mu san sunanki? Fadila. Matsayinki na yar jihar Kebbi, wani lokaci aka kafa jihar Kebbi? Wallahi ban sani ba. Subhanallah sannu. To gwamnoni nawa aka yi jihar Kebbi daga mulkin sojoji zuwa farar hula? Kace duk ba haihe ni ba. Subhanallah sannu. Nasa Aleru yayi sai kuma Atiku Baku sai kuma yanzu